Maraba da zuwa Spashika Arewa. Ka danna alamar hannu kana ka danna alamar subscribe. Assalamu alaikum. Shahararriyar jarumar Kannywood Rahma Sadau ta ƙaddamar da wani asusu na tallafawa almajirai da kayan sanyi a wasu jihohin Najeriya kamar su Kaduna, Katsina, Jos, Bauchi, Kano da sauransu, inda ta wallafa a cewarta, ba za mu iya tallafawa kowa ba, amma kowa daga cikinmu zai iya taimakawa wani. Ta ƙara da cewa babu wata mafificiyar hanya da za a taimakawa almajirai fiye da samar musu da kayan da za su rage musu jin sanyi. Ta yi kira ga mutane akan kowa ya haɗa hannu domin tallafawa almajirai waɗanda ta ce bai kamata a zubawa ido ba, inda muke roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Kada ku manta ku danna alamar hannu kana ku danna alamar subscribe domin ci gaba da samun sabbin